wasu suna farin ciki wasu suna damuwa. Al'amari na duniya wallahi bai misaltuwa. A fara da kai a yau gobe ta shi da wani zamani na ke nufi mai sa a yi sansani. Lokacin kawai jira sannan ba a bawai dan zane ake gini ka karke haƙin wani. Kowa ya dubi lambaran wani masa dariya to a gabansa ya sani sai iske hayaniya. Idan zane ake gini malam je ka tambaya kamar wannan fitare ba ta yi maka tafiya. Komai za a yi maka kai dai ɗauki haƙuri, komai na da lokaci haɗa rashi da jinkiri. Rabo ma ya ɗebo wurin hanyar gauye ko gari, gaggawa ta sanya ɗan akuya faɗa ƙasiri. Rikona ga mai sama Allah a kula da ni domin sai ya dalwara dan shi kai zamani. Mai yau kai ta duniya mai tarin gele-gele waɗansu musun wace yau ne a dandali. Kada ka taba ka kuskure na tutawa hali ko kuma ya kasance cewa ka zama to mai ɗan hali. Jajirce mai ɗa kawai rabon na ka zai zo ka kamin ta yaudara ta zo ta yi magizo. Shi kyawo na tafiya hakika a waiwaya wagon rago ake wajaje ku tambaya. Yi kokari ka fi da kai inda ka hangi damuwa domin ita sada na karya azartuwa. Misali ka tsara kai malam dobe kai nuwa ba sassa take tare ga ta tana sama ruwa. Kuma ya buye da biyu ba na shi wanzuwa a gefen ma'amala karama yare yan uwa. Mai nazari makare mai zai samu da wasai sa'o'i suna gudu mai duba da yanayi. Kar ka fara sanya kai cikin gagara kai mai nazari na rayuwa kuma ya harin zamani. Akwanto na gatari haka rike karata marmaya maka ɗan kira ka tafi kara kawai waya. Kar ka sun kuyar da kai jiga kara tsagangaya da rabuwan ka fice a gaba kai ta dariya. Sai na zaza sharuwa ruhi akwai kishi wanda ya maka sangwama yara kar kai mishi. Wanda ya maka hadama alfarma kai mishi. Mai nazari na shaguwar hakora da dadashi. Ga Allah zan godiya wata misaltu ba shi ne wanda har idan zai ba hana shi ba. Kuma yana da lokaci da ba ya wuce mu ba sauri